tsawa ba kawai sauti ba ce, wani muhimmin tsari ne na lantarki da ke shafar sararin samaniya tare da tsarin yanayi. Yanayin nisan tsawa yana tafiya kusan mil 1 a cikin daƙiƙa 5. Tsawa na ɗaya daga cikin ginshiƙai masu samar da wutar lantarki wanda ke fitar da igiyoyi zuwa sama a cikin da'irar wutar lantarki ta duniya baki ɗaya. A taƙaice, tsawa tana taka muhimmiyar rawa cikin makamashin lantarki da ke kewaye da mu. Masana sun tabbatar da cewa wannan lantarki da tsawa ke haifarwa na iya shafar E/B plasma drip, wato wani yanayi da ke haddasa sake rarraba yawan plasma a cikin sashen ionosphere. Binciken masana ya tabbatar da cewa tsawa tana iya bayyana a siffofi daban-daban kamar single cell, ita ce tsawar da ta kasance mafi kankanta, mafi lokuta ba ta wuce minti 30 ko kuma 60. Misalinta shine guguwar da ke tasowa cikin unguwanni a lokacin rani. Multicell ita ce tsawar da ta kasance gama gari wadda ake kallo a matsayin tsawa, tana kasancewa mai tsayi, tana iya haifar da firgici, kankara, gajeriyar guguwa har ma da ambaliya. Supercell ita ce tsawar da ke iya haifar da haɓakar abubuwa kamar tasiri ga samuwar igiyoyin iska wanda ka iya haifar da guguwa mai ƙarfi. Mesoscale combat system tsawa ce da take bazuwa a yanki da sassa a ko'ina a faɗin duniya, tana iya ɗaukar sa'o'i 12. Tsawa tana haifar da matsaloli da dama waɗanda suka ƙunshi rushewar gidaje, ƙonewar gonaki da kuma shukoki, ƙafewar koguna, faɗuwar bishiyu. Masana sun bayyana wani nau'i na cutar asma da ke faruwa sakamakon tsawa wanda ake kira da thunderstorm asthma. Wannan yanayi yana nufin ƙaruwar tsananin ciwo ga masu fama da cutar numfashi wato asma bayan afkuwar tsawa. An fara samun rahotanni irin wannan nau'in asma mai alaƙa da tsawa a cikin shekarar 1980. A lokacin an bayar da rahoton samuwarta a duniya a ƙasashe irin su Birtaniya, Australia, Canada, Amurka, Italiya da kuma sauransu. Saboda haka, tsawa ba kawai haske da amo ba ce, alamar motsin duniya ce, kuma duk lokacin da ta bayyana tana sake rubuta taswirar yanayi a idanuwanmu. Ku hanzarta ɗauko apps ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.